ba wai za ku yi discussing wannan ba, a shi ma akwai amfani sa kuma zan nuna mu. Kun ga wannan ba a yadda shi za ka zaki ajiye. Idan kika saka haka kika manna cire wannan ajiye a gefe, ki manna shi a cikin fanti ki tabbata ya mannu sosai. Kun gani ko? To shikenan. Kin gama sakawa. Sai ku saka shi. Ko? Sannan kuma sakawan din ba wai daga safe zuwa dare ba fa. Kuna ji na? Ba wai daga safe zuwa dare ba. 4 to 6 hours. Depend on yanayin flow. Akwai wayanda suna flowing, jinin su din yana flowing sosai. Akwai wayanda kuma baya flowing sosai. So depend on your depend on the way flow na yake. So highest kuma shine 4 to 6 hours. Idan ya cika na ki gane ko? Za ki gane kan cewa kai jini fa yayi yawa anan, ya kamata in canza in je in wanka in cire. So za ki cire shi a jikin fantin idan kika zo cirewa ki ja shi hakan nan. Idan ya ciro ko? Kun ga amfanin wannan yanzu. Wannan ba a yarda sai ake da shi. Amfanin shi ne yanzu anan. Idan kika zo kika rike shi haka ko anan mai dan jini ya cika a rai ko kin rike shi anan ko sai ki ajiye shi haka. Kai. Kun gani ko? Sai ki rike ki fara rolling nashi. Kina rolling nashi a cikin paper din. Kina rolling nashi a cikin paper din har ki zo nan. Kun ga wannan gum? Sai ki manna shi. Sai ki manna shi a jikin wannan din. Sai ki manna gum din haka. Neatly dispose. Kun ga ba jini ba alaman jini ki zai nuna ba komai ko? Sai ku manna gum din haka, haka ake disposing nashi. Ba wai kawai idan kin zo cire wata ki cire kawai ki yadda shi anyhow ba. Tsaftan nan shine komai. Tsafta kuma shine ya mace. Kowa ma personal hygiene nan is very important ko? Idan kika yi folding nashi haka, to idan kuna da pit toilet a gidanku, zai ki zuba saka a ciki. Ko? Kin kalla is very neat. Idan kuma ba ku da shi, idan kuna da basket ko irin dustbin hakan nan ko waste bin hakan nan, kun gane? Sai idan sun ziki da shi a cikin waste bin din. Amma ba wai za a je waste bin ne a tsakanin mutane din da jin karni ba fa. Waste bin nan fa yana ajiye shi a gefen gida inda ma ba mutane ne, kun gane? Zai ki saka shi a ciki. Idan kin kare, idan ya taru a je a kona ko? A je a kona. Idan kuma kuna da pit toilet a je a saka a cikin pit toilet. Wannan din kam ba a saka ba a flushing nashi fa. Irin mu masu gidaje masu water system din nan ba a flushing saboda yana iya tare pipe din flushing din nan. Yana iya tarewa, yana iya kawo blockage na toilet din nan. Ba a flushing nashi ko? To haka za ku yi amfani da shi. Sai ku yi disposing nashi. Shikenan. Na muku bayani yadda ake yi. Kasance kuma wannan kuma ba abun kunya bane. Kun gane? Idan akwai mai tambaya, mai tambaya. Okay. So age da ya kamata ya expecting wannan abu is from adolescent age. Adolescent age kuma is from 10 to 19. Akwai wayanda sun kai 10 ba su fara ba. Akwai wayanda kuma sun fi 10 ba su fara ba. Yanayin jikin mutum ne, yanayin hormones din jikin mace ne. Sun gane? Akwai wayanda sun fi 10 ba su fara ba, sun kai ma har 12 ma, wasu kuma har 11 ma ba su fara kallon menstruation nasu ba. Ba wani problem fa. It's a very normal something, amma the normal age din shine is from 10 to 19. Dole ne kuma ki kalla. Kin gane? Amma idan ya dan fitan din ko 11 ko 12 ba da amma yanayin jikin mutum ne. Kun gane? Yawwa. Mai tambaya. Ba kunya bari addan ku ne fa. Ba kunya ba ku. Wannan yana taking like 3 to 5 days. Kun gane? Wannan bleeding din nan yana taking
like 3 to 5 days, wasu ma yana 3 zuwa 5. Kun gane? To idan kuma ya fi 7 to wani problem ne da sai ku sami doctor ko nurse ko, amma kuma normal days din da yana bleeding din yana faruwa is 3 to 5 days zuwa 7 days. Kun gane? To ina jin ki kawana. Idan mai kalla yawa ja gaban hijab nakin ki rufe fuskar naki. Duk wanda za ta yi ta rufe fuskanta. Duk wanda kake jin kunyin yin tambaya. Ka yada paper ka rubuta sai ta ba mu, za mu karanta sai a faɗa why. Duk wanda kuma sai tambaya ta ba shi wani abu. Mu mata ne? Mu mata ne? Ba wannan ta ce za ta yi tambaya ba. Abdulmumin. Wannan tana da tambaya, kun shiru mun ji tambayar ta. Mun shiru mun ji tambayar ta. Kalla. Please. Jahil ya bi to ita tambayar ki. Ina ji. Ku tafa mata. A ajiye mata na ta daya. Aliyu. Malaman asibiti. A bata amsa. Bari a bata amsa ko? So, ni ba ki amsa question na ko? Kin ce period din yana zuwa sannan kuma zai tsallake wata 1 wata 2 ko? To, wannan in dai sallanin ciwon ciki da kika ce din nan yanayin activities ne kuma yanayin hormonal changes. Kun gane? Da kuma abubuwan da kike ci a lokacin din. Da kuma nutrition naki, wanda nutrition naki if it is not up to tax. Kun gane? Because akwai abubuwan da ake ci lokacin of blood din nan. Ake dinga cin abubuwa masu sanani masu vitamins, irin su fruits din nan, abinci masu iron. Kun gane? Zai kawo miki strength. Kun gane? Sannan kuma akwai yanayin ciwon ciki din nan. Wasu kuma idan kina cikin abu mai zaki. Kun gane? Shan abu mai zaki ko kamin nan period ko kuma lokacin period yana iya kawo wayannan cramps din nan. Ciwon cikin nan yana iya kawo. Kun gane? Sannan kuma is even normal ma. Ciwon cikin kuma is normal. Yanayin cramps din nan da yake faruwa kuma is normal. Amma idan yayi tsanani ne problem. Ko? Sannan skipping da yana faruwa irin month 1 month 2 din nan kuma wasu kuma is normal, same thing, wasu is normal. Idan kuma ya zo amma kuma akwai color shi ya canza, kisa akwai bright red, akwai kuma red, akwai black, akwai kuma brown. Kun gane? Yanayin color fluo din ne, idan color din ya canzu shine problem. Normal ya kamata a ce bright red ne. Zauna ja hakan nan. Amma kina kallon baki, jinin din baki ne. Problem ne. Samu ganin doctor ko? Sannan tallafi na 1 or 2 months din nan kuma ba damuwa. Amma kuma idan ya yi yawa ne 3 months zuwa 4-5 months shine problem ko? Kin gane? To kwatar da hankali ba.
ya kamata tambayoyi Su wanda akwai wanda take tambaya? ya kamata Su wanda za ta rubuta a paper. yawa Sunanta a cikin paper. na fefan A sama rubuta sunanta da gurin tambaya. Kun gane? Sunanki a gurin. Me sunanki? Maryam. mama har yanzu kina yi ke ma Hey, be quiet. One house. One house, please. Maryam Sangir. Let's go. Ina jinki. Kuna jinki ko? kalla ki matsa shigo nan shigo tsakiyarsu sai ta faɗa miki a kunne Ko ba za ki faɗa kowa ji ba? To bari mana din da hakan nan ki rufe sai ki magana. Da ki rufe fuskar ki sai ki magana. wai hakuri wallahi duniya suna kallon abin To muna ji. Idan mutum ya yi tambaya, don Allah ta kusan me bambancin jahili da mai ilimi? Neman sani. Shi jahili koyaushe baya so ya sani. Amma shi kuma mai ilimi kokari yake yi ya tambaya domin ya sani. Yanzu wanda zai su duke da yana tafi saboda ta fitar da abin da yake ranta, ta faɗa saboda ta sani domin yadda za ta kare kanta. To saboda haka duk mai yadda ya tashi ya tambaya, ku yi haƙuri bar shi ya tambaye shi ba ruwanku da dariya neman ilimi ne. sannan ƙari ko a musulunci ma ai normal ne amma ma wa annabi waɗannan tambayoyin ayoyi sun sauko wa yasalunaka anil mahidi wayo waɗannan hakan nan to normal ne kuma akwai kiristoci a nan su ma haka bible ya zo da abubuwan duka duk abin da ya shafi rayuwar ɗan adam duka littattafai biyu da muke da su din ya zo don haka ya hakuri a abin Dala ku ya kuri. One house please. In kuna so mu gama wannan abu yanzu. Ku shiru. Aya ci gaba ta ce ba ta gama ba. To, ina so da muke tambaya ne ma, guda ɗin ya yake? Manya-manya ne ko kuwa kanan da daidai? ku daina dariya wannan malaman asibiti ne nasu ce Na ba wai manya sosai ba. Ina ne, to ban san yanayin nakin ba. Manya sosai ko kuma daidai. To, in dai bai in ba manya sosai ba normal ne. Ina ne, because X dinki a ovaries naki akwai X. Sannan kuma yana shrinking ne sai ya zo ya fita. Kin gane dole ne kuma akwai dan guda a ciki. Kin gane jini da kuma dan guda saboda X ko inda yake colliding din ne ya zo ya shrinking. Kin gane? Sannan kuma idan kin kwana da bad kika yi wuni kin tsara kwana kuma haba sister. Ba ke bane ina mana misali ko ke ma yanayin jikinki ma ki gani ai za ki dinga jin kalmi in ki shiga tsakanin mutane suna jin wari bai kamata ba ko sannan kuma za ki iya kawo zai iya kawo susa ma zai iya fita ma yawa sannan kuma infection ma zai developing ana ne to ba a kwanta ba a kuni da ba highest 4 to 6 hours ko yawa These are good questions.
Gudan matsa kaɗan ƙasa. Wannan tambaya wai wani in ya zo sai ka ga kaman ya tafi sai ya dawo. Ko? To irin wannan ana ce masa irregular period. Ana cewa irregular period. Sannan kuma idan na zuwa ne irin farkon menstruation haka ne. Idan kika fara sabo yana iya faruwa. Kai idan an fara sabo yana iya ma ya kai irin ko 2 days ma. Wani kuma zai yi kwana 2 kawai sai ba zai kara zuwa ba sai bayan wani kwana kuma sai kara dawowa. Duk wannan ba problem ba yana zuwa ne kawai is irregular ne ana cewa ko amma ba damuwa bane ko sai dinga cin abinci mai kyau ki sha fruit kankanan kin nan naira 50 din nan kin samu ki sha kin samu lemu ma ki sha ko ba wani damuwa bane wannan ana ce masa irregular amma zai zo ya siya daidai daga baya ko muna so mu rage tambaya bai ta su bari a rage tambayan wurin paper din nan ko akwai mai tambaya na hello akwai wata mai tambaya sunanta Amina Haruna tace idan mace da take jinin al'ada tana shan ruwan zafi akwai matsala ko babu ba matsala ko Farida Suleiman me yasa jini ko na kwana 3 ne sai ya dauki bayan sai ya dauke bayan kayi wanka sai ya dawo me yake kawo haka kusan irin wanda na bada amsa ne ko amma ina ɗaukar kamar kwana nawa haka kwana 3 zai ɗauke ne kamar na kwana nawa ko kwana ɗaya ko kwana 2 yana daukewa bayan kwana 3 sai ya sake dawo okay so na bada amsa shi ne irregular period kuma ba wani problem ko kuma irin kamar irin farkon period din nan ina zuwa da haka sai kin fara sabo haka ne yake iya amma daga baya din bai sai a normal ko ba wani problem kuna sana kuma kamar yanzu in kai wanka da kwana 2 ya zo maka ɗan kaɗan ya ɗauke za ka iya yin sallah Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda ita Osman take nuna bayanai dalla-dalla a abubuwa da ya shafi a harkokin su kenan a yanzu. Wasu daga cikin tambayoyin na gobe sun suna da ɗan alaƙa da a samu wani hukunci na malamin fikiru a cikin addini. Kamar yanzu akwai wannan tambaya da ta ce idan mace da take jinin al'ada tana shan ruwan zafi wannan ba matsala ina wanda ta yi maganar kwanaki ita kuma da ta ce kamar yanzu in ka yi wanka da kwana 2 ya zo maka ɗan kaɗan ya ɗauke za ka iya yin sallah to abinda ake irgawa shi ne ita lokacin da mace take al'ada idan lokacin da ta fara idan yana maka kwana 3 ne ta yi wata 3 a takaice lokacin da ta fara yana zuwa mata ya dauke a cikin kwana 3 jini yana zuwa mata sai ya dauke a cikin kwana 3 ta ƙara yin wani wata 1 ya zo ya dauke a cikin kwana 3 ta ƙara yin wata 1 ya zo ya dauke a cikin kwana 3 to ita an ɗora ta ne akan kwana 3 duk lokacin da jini ya zo bai cika wannan kwana 3 ba ya ɗauke kuma ya ɗauke har abin da ake ganin nan kasuwa farin nan ya zo tabbacin ta yi tsarki da nan to a wannan lokaci za ta yi wanka ta yi tsarki ta yi sallah amma idan ya dawo matuƙar bai wuce wannan kwana 3 na da ta saba ba to jinin al'adar ta ne amma idan tana lissafi ya dawo ya ɗauke har ya wuce wannan kwana 3 da ta saba yi to ya zama ciwo sai a je wurin likita a yi masa bayani
ko na malamai islami ko asibitin gwamnati na abin da ya shafi ɓangaren boko kamar da likitan mu kake da a yi bayani zai ba da magunguna yadda ginin zai su duk wanda ya yi tambaya a game da abin da ya shafi cewa yana zuwa yana ɗaukewa to in dai bai wuce wannan kwanakin din ba in dai ya ɗauke tabbas a ɗauke ta ga babu alamar sa za ta yi wanka ta shiga ba za ta tsaya ta tsaya ba idan kuma ya wuce wannan kwanakin din misali kwana uku yake mata sai shi bai ɗauke ba sai bai mata kwana 6 abin da za ta yi shi ne wannan jinin dama yana zuwa ta san kalar shi idan wannan kalar din ya zama ya canza idan kuma ba shi bane ya tsinke ya zama ciwo idan ma sai ba wanka ci gaba da sallah. Thank you very much. Rabbahim. Wannan kai tambaya Rabi'a Hassan. To amsan ki shine a'a. Ba dole sai na karanta tambaya. Ki sa mun da kika rubuta amsan a'a ne. An gama. Akwai Khadija Abdullahi wanda bayan ta gama al'ada ya dawo daga baya kuma mara na ciwo. Daga baya mara na ciwo ko? To, ciwon mara nan ba it's normal. Ni gane wasu yana zuwa musu kamin nan su yi al'ada wasu kuma bayan sun gama ne. Sai ciwon mara na zuwa. Gane so it's normal ba wannan. Sai dai idan yayi tsanani shine problem. Ya zo da dan juma. Awa nawa yake yi a cikin mutum kamin a cire? Na ce muku 4 to 6 hours. Yanayin flow naki ne in naki na zuba mai sosai da wuri na zuba sosai. In kin ji ya cika zai cire ko? Amma kuma highest hour shine 4 to 6 hours. Awa 4 zuwa 6. Ba a bari ya fiye ka ko? Maimuna Aliyu ta ce assalamu alaikum kamar yadda kika faɗa yana zuwa da ƙarni me za a yi a magance haka? No, normally ba idan yana zuwa ba baya karni can sosai ai ko baya karni sosai sannan idan an bari ne a jiki an basta ne kuma ya juma a jiki ko kuma ya kwana ne zai fara karni ko amma kuma ba hali wannan kai sai normal abu ne ai ba yadda zai iya cire karni sai dai ki kula da jikinki ko Aisha Sale wanda yake zuwa mata da ciwon ciki kuma yana sallake. An gada an bada ciwon cikin nan yana iya zuwa kamin nan period din ko kuma after duka ɗaya ne akwai signs da kamar yanzu idan ina nan kina da wani kin fara jin wasu iri akwai signs da yana nunawa kamar zan fara period da wa gani su wasu zai sa su pimples a fuskar zai feso da yawa wasu ba su fara jin ciwon ciki kuma ne duka wayannan signs ne zan fara period da wa very soon ko a cikin kwanaki 2 ko 3 ko sai Fatima ɗan kuma wasu suna yin al'ada a wata sau biyu normal ne ko ba normal? Kai a wata sau biyu kan ba normal ba da mun gani likita ko sannan kuma akwai wanda kamar yanzu akwai wanda za su yi kamar farkon wata zai zo musu kuma end of the month ba wai sau biyu bane ba fa kun gane kamar yanzu na yi video nawa first week na January sai ce wai don ya zo min ending Janu sai ce wai sau biyu na yi ba haka ba ne kun gane ba sau biyu bane wasu kuma ba sau biyu amma suna ganin kamar sau biyu ne yana zuwa kamar wasu zai zo muku first week na month in idan ya zo sai ending month din kuma zai kara zuwa to na next month ne fa yake zuwa nan ba wannan the same month bane ba kun gane so a week is after 28 days wasu kuma after 24 days ne wasu kuma 26 days yanayin jikinki ne kun gane amma highest in after 28 days ne kamin kika da period naki this month wani month kuma 28 days ne zai dauki kamin ki kara ganin cycle na wani period 28 days ne amma wasu kuma baya kai 28 wasu 26 wasu kuma 24 kun gane zan iya tambaya akan wannan ga aka abun nan din kenan ya kasance ba lalle sai wata ne sai ya cika
kwana 30 ne mace za ta yi period nata ba, zai iya zuwa kwana 20 yawa 20 wasu ya kare. yana yin hormones din mace ne, yana yin jikin mace, wasu kamar 20 ma bayan 20 da talla wani ya kara zuwa, wasu bayan 23, wasu bayan 24, wasu bayan 25 days ya kara zuwa. To akwai Aisha Umar, akwai masu shan magani domin kada ya zo, a ce sun yi aure, yana da gida? Dole ne ya zo, kuma akwai illa ma, kuma kun sha magani ma dole ne zai zo. Dole ne is normal, kuma datti ne ma a jikin ki yana da, har idan ba wai kina da ciki ba, kina da juna biyu ba ne ba, dole ne ya zo. Abin da yana hana shi zuwa shine kina dauke da juna biyu. Ki ciki kina da aure, ki kika yi cikin ki, shine abin da ke hana zuwa. Kun gane? Amma ba abin da ke hana shi zuwa, dole ne ya zo. Husaina Ibrahim amsar ki shine a Fatima Hamza take tambaya na shine idan ya zo kina iya killace kanki banki. Ka yi isolating na kanta. Ba wani damuwa, wannan is normal ne. Haka wasu suna yi, wasu ma suna dariya, wasu suna yi in gara musu. Suna koya wasu a kalle suna ji wani iri. Babu, it is free. Ki girkin ki mai kina girki a gida ma ki girki. It's a normal something ko? Yawwa ba mutu da koye mai dole ne ya faru da ke, kai mace dole ya faru da ke. Ba ki koye fuskan ki ya kan koye ba. Dole ne komai yana faruwa da shi. Maryam Usman tace what is the meaning of infection? Number 2 kuma menene illan shan ruwan shayi ga mace idan tana menstruation? Ba illa shan ruwan tambaya ba ne? ruwan shayi, ruwan zafi kenan ko? Ruwan sanyi. Ruwan sanyi. Ba illa shan ruwan sanyi, ba wani illa ko? Amma kuma ruwan zafi na da kyau sha ko? Amma ba wani illa shan ruwan sanyi. Sannan me mana infection? Infection kuma shine abun da ana kawo wa infection ba is just a microorganism da yana kawo wa. Kun gane? Sannan kuma wayannan microorganisms din nan suna nan kamar bacteria, akwai viruses, kuma duka suna zuwa ne daga surfaces na abu. Ana samun shi a inda ba tsafta, sun ne ana samun wa shine infection ko? Yawwa. Salima Muhammad, idan kana yin al'ada mai yauki, shin lafiya ne ko Al'ada mai yauki? Science din kan infection. Gaskiya ni ban taba gani ko an taba faɗa min ba, ba al'ada mai yauki ba kam, amma kuma it's not normal. Normal shine kamar jini idan guda a cikin ɗan kaɗan. Shine menstruation ko? Amma idan ya yi yauki, ya zo baki, ya zo wani kwalwar daban, it's not normal ko? A samu ganin likita. Zai na kai Aliyu an amsa tambayar ya zo ɗaya da na wata. Ina wacce ta yi mai kona ta ne? Fatima Ismail kamar kana period. DG. Sai yanke bayan kwana ɗaya sai ya dawo da ciwon ciki. Abdulmumini. Amma ya yi saka. Amma ya yi soke. To ya isa. Family organ. Sai mai baki. Aisha Ibrahim ba fahimci abin da yake son ki tambaya, amma dai kamar a yadda nake karanta wani idan kana al'ada ka sha ruwan sanyi sai ciwon ciki ya kama ka
sai yayi abu sai awa Hausa. in yayi awa daya sai za ka dina shan ruwan sanyi ne ko kuma ya Ruwan sanyi baya kawo ciwon ciki. Ruwan sanyi baya kawo ciwon ciki. Sai normal ciwon cikin nan ba sai normal something ba. Yana zuwa ne ruwan sanyi sai dai kawai dinka shan ruwan sanyi ko idan kuma kewan da ruwan sanyi ne ya bani da yana sha ko ki bar sha. Kun gane? Maza'atu Aliyu an amsa tambayar gyaro ne da na wata rasa. Sai to Aisha ita ce idan ka fara ba zai zo ba sai bayan wata hudu. Da sauri ma. Wata da take tambaya me yasa idan wasu suna yi sai kansu ya dinga ciwo. Akwai ciwon kai, akwai pimples, akwai ciwon baya ma, akwai ciwon mara. Kun gane? Duka wayannan signs yana zuwa da shi ko? Wani zai zo kamin na kisaya, wani zai zo bayan kin gama. Wani saraya ko? So, okay, me tambaya. Hello. What is your question? Duka wayannan kusan cewa akwai beliefs ai. Akwai traditional belief, akwai shamfi yawa kan haka kuma duka ba shi bane. Duk abin da zaki ci, kin gane? Duk abin da zaki ci, in dai abinci ne ba ki karfi kan ba da amma da kuma su wannan su fruits. Lemu kankana su ne ba damuwa ko akwai shamfi ana faɗa. Wasu ba suna cewa a idan ana yi ba a wanka sai da dare. Ana iya yi a wasu wurare yana haka. A cewa a ba a wanka sai dare kuma kada kowa ya kalle ki ma. Ki koye. Duk ake wanka ma ki wanka da dare kada kowa ya kalle kina wanka kada kowa ya kalle kina wanki banki. Ne ko suna cewa ko amma ba haka bane ko? Mene tambayar ka? Ta ciki mana ka wannan da babu wannan. Ta ciki. Kuma rike min wani. Daga shi za ke hannu biyu za ki rike. Sai bada. Abba ba da ɗaya ta nan. Ga nan abba. Karɓa ki miƙa ma waɗannan. Kala ki karkato shi wancan yawwa. A sai mana mutum. Ya dauko shi. Ke, yare? Haba. So, kamun nan akwai wata mai tambaya ko babu? Akwai. Ya tambaya? Rukayya.
Me haka. Ko kun gagara yin tambaya ita ta Ni ina da tambaya. Na'am. Sata na yi. yanzu wayan kuma abun tashin hankali ne. Karta bani. Karta bani. Ba da damuwa. In muka yi tracking a wurin 'yan sanda. Wannan tana ɗaga hannu. Ita bai. Daga shi. Abin da zama. Zai zo sai ya yi ciwo kuma in za ka sha magani sai a ce wanda ka sha magani ba yi ciwo. Kin gane yawan shan magani ma bai da kyau. Kawai za ki hakura ne don zai bai daina ai ba wai yana zuwa completely ba ai. Wani yana zuwa ciwon cikin nan wani kwana ɗaya ne kawai. Sauran kwanakin nan duka ba ciwon ciki. Sai ki hakura kawai ko kuma ki nemi glucose. Kin gane glucose? Wani abu yana nan bari aka kaman gari dinka sha ko? Hana lokaci. Kowane da suke cike suna. Akwai wani ciki Kai. ciwon ciki yawanci yana sa gane ciwon ciki yawanci wasu sukan yi haka yakan faruwa da su saboda ciwon ciki yakan sa har su mago so duka case ne keep quiet idan yana in har yana yin haka so a garzaya a je a dubi likita ko wala shikenan ko Mun samu. I hope you enjoy this program. Kun ji daɗin abin da muka zo muku da shi? Kun ji daɗi matuƙa? So galin bayanin da zan muku shi ne. Kuna ji idan ya zo ku yi kokari ku faɗa a gida saboda a baku kuɗin da za ku siya. Kada wata ta tambayi saurayinta. Kada ku kuskura ku tambayi saurayinku ya baku kuɗi ku saya. Hurumi ne na iyayenku su sani ba wai samarinku ba. Kun gane ku? Domin ku yi kokari ku kare mutuncinku a matsayinku na yaran mata. Kun gane? So saboda haka an karantar da ku an nuna muku yadda za a yi amfani da shi to mun zo muku da kyautan su basu wuce guda 25 zuwa 26. So a cikin ku mutum 25 zuwa 26 su za a iya bawa. Wayanda ba su samu ba sun samu ilimi. Kun samu ilimin yadda za ku yi aiki da shi. Ilimin da kuka samu ya mafi a baku wannan din kyauta. Kun gane ko? So wanda suka ji a nan ku sanar da waɗanda ba su ji ba. Sannan ƙarin haske abinda ake nufi an koya muku yadda za ku yi tsafta ne. Kuma ne ko kada wata ta rinka amfani da socks ɗinta. An samu ire-iren wayan na kuma su amfani da socks ɗinsu saboda mai cuta. Kun gane ai. Sannan duk wani sign da kuka ji ko kuma wani abun da kuka ji yake muku wanda kuke ganin kuka ku gane ba. Ku yi kokari ku yi bayani a gida idan ba gaya muku ba ku yi kokari ku ce a kai ku asibiti. Kun gane ko? Domin ire-iren shi ne yake zuwa ya haifar da wasu cuta. Sai ka ji mace ta girma ta yi aure amma ba za ta iya haihuwa ba. Saboda me? Saboda ta gagara ta yi amfani da tsaftan wannan. So ire-iren wannan infection da kuke ji ake faɗan shine yake zama wani cuta ya je ya hana ma mace haihuwa. Kun gane ai? Yawwa. To saboda haka a cikin wayanda suka yi tambaya su za mu bawa suna gani ya har 25. So idan an kira sunan mutum sai ya fito. Sannan motu dat idan aka ba wa mutum kun gane zai sai a nan duk wanda aka ba shi zai sai a nan. Kun gane? Karku da wacce aka ba ta sai ta hijab na ta ya rufe fuskar. Ba ma san rufe fuskar. Wallahi ban zai Biji
akwai maganar da kai na safa, akwai maganar da kai na socks, ba abun nan nasu ba. Abun da ya faru muka fara wannan hidiman shine a jihar Zamfara an samu body school wanda mata ne a wurin. To in lokacin al'adar nasu yayi sai aka samu su suna amfani da socks nasu. To socks ka wanke shi ma ya yake, belletana baka wanke ba, sai muka ci to mu ma muna da yan uwa mata a garinmu, to why not mu zo mu faɗakar da su akai, duk da dai mun san hakan ba lalle ya faru ba, amma wai gani ga wani ya ishe wani tsoron Allah yasa to gara mu zo mu ma mu isar a garinmu, in ma akwai masu yi su daina. In ma a makaranta ya same ki akwai malama mace, yanzu kamar wannan da za ta yi tambaya ta ga malamanta na tsaye ta ji kunyan tambaya din, sai ki haƙuri ki je ki samu yar uwanki mace ki faɗa mata ke fa abu kaza ya zo miki, ita kuma in ta sani za ta baki shawarwarin hanyoyin da zaki, daga nan kuma in gida za a mayar da ke sai a mayar da ke gida. Sannan akwai masu using tissue, shi ma bai da kyau ko? Tissue kai duka ba kyau, tissue auduga duka bai da kyau, saboda tissue nan zai iya ki shiga har cikin wannan naki. Kun gane? Saboda bai da wani karfi ba komai, idan ya ji kuma da zaman laushi bai da kyau ko? Wannan nan ka cire shi. Duk wanda aka kira ta abba ga apple din za ka yi hoto. Duk wanda aka kira sai ta fito zuwa mita mata sai ta tsaya a nan. Barke ne? Me ne kuma? Ba da fiye da zai ba. Ba da za ta yi ba. Wanda ba ta samu ba ta yi haƙuri. Ta samu knowledge na wanda za ta yi saya ta yi amfani da shi. Ko ba haka ba? Za a ba mu wata ta rike. Kina tsaya da ƙarfi ba, wayan bai da tsada sosai. Yanzu abin da za a yi wasu masa haka sai a samu hanya nan. Wasu masa haka sai a samu hanya nan ma a ba da matsawa ne kawai. Mace ta farko mutum kan gani. kana son hotunan nan su yi kyau sai ka ajiye wannan system. Ta farko Hauwa Aliyu. Hauwa Aliyu. Ne haka baya. Ki tsaya nan ɗin. Hauwa Aliyu. Haka ta fara. Bidiyo da ta ba da baya. Yau bar ta tsaya a wurin inda ta koma jikin Rukayya. Yau ba. Sadiya Dauda ɗan Zuma. Kanwa dan ba. Sadiya Dauda ɗan Zuma. Dan tare. Maryam Sangir. Maryam Sake. Maryam Sangir. Unaiza Yakubu. Unaiza Yakubu. Wata ke Unaiza Yakubu.
Unaenda Yakubu. Walida. Tsayawa rakiya can aka. Za ki tsaya can ne. Walida. Khadija Abdullahi. Khadija Abdullahi. Zauna. Husaina Ibrahim. Husaina Ibrahim. Wato ke Husaina tana. Aisha Umar. Aisha Umar. Aisha Umar. An kira suna ku ce president please. Saboda musamman Matsa kusa na da su. Salman Muhammad J. Bukari. Ko ba haka bane suna? Ji wakili ne? Okay. Fatima Hamza. Fatima Hamza. Fatima Hamza. Hamza. Fatima Hamza. Fatima Hamza. Sai tambaya ne su a ruwan manya-manya ba kuma mamanta. Naima Umar. Naima Umar. Naima Umar. Naiman class namu. Ki juyo Hamza Hamza. Hamma. Hamma ne ko Hamza? Amina waye? Hamza? Haruna. Haruna. Oh, manya. Zainab ɗan Ali. Ba ta rike. Ba ni ba. An yi amsa. Zainab ɗan Ali. Fatima Ismail. Amsa, amsa. An yi amsawa. Fatima Ismail. Gidan juyo. Farida Suleiman. Farida Suleiman. Farida Suleiman. Farida Suleiman. Rabi Al-Hassan. Rabi Al-Hassan. Ɗaya ta matsa mu. Rabi Al-Hassan. Bata. What is the Rabi Al-Hassan? Maimuna Aliyu. Maimuna Aliyu. Aisha Saleh. Aisha Saleh. Salim. Mun yi ma duk a zana wannan. Aisha Saleh. Ku shiga ta nan ya ba su ji. One house. Fatima M. Kumar. Fatima M. Kumar. Wayannan sun su dan masage. Abala musu. Fatima M. Kumar. Juyo nan. Aisha Ibrahim. Aisha Ibrahim.
Maryam Usman. Azatu Aliyu. Azatu Aliyu. Okay, to mu Azatu. Ina kiran sallah ne. Aisha Idris. Aisha Idris. Aisha Idris. Aisha Idris. Dala ki buɗe. Hafsat Muhammad. Hafsat Muhammad. Zainab Ibrahim. Zainab Ibrahim. Zainab Ibrahim. Zainab Abubakar. Na'am. Sa. Oh, it's okay. To wanda ba su samu ba, ya kuri za ta yi zuwa ko? Idan muka ce kunya kuka tambaya aka ba ku amsa za ku samu. Kun ji ko? Yawwa. Anti ban ina tsara ne? To in za mu je wani wuri sai an sake sayan sabo? So yanzu wanda suka dawo akan Wanda aka ba ta wanda aka ba ta Ke matsa bari na wadda ya ce miki ke. Ku tare ta karta fa. A riga an gama su kar su akwai gajiya. Duk wanda bai samu fat ba ya fita waje. An sallame shi. Muri Social Connect. Muri Social Connect. MSC. Sympathy. Sympathy. Mun samu wannan horo ne da ilimi daga Muri Social Connect. MSC. Sympathy. Thank you. That is the wonderful program hosted by Muri Social Connect Jalingo. Kamar yadda masu kallo suke kallo, wannan program ne da kungiyar Muri Social Connect ta shirya kuma ta gabatar domin faɗakar da 'yan uwa mata akan abin da ya shafi jinin al'ada. Wanda bai da shi a nufe gida. Wanda bai da shi a nufe gida. Dawa.
zuwa cikin mutane da suke a ba su kuma kalla da an kira malumin hello wala ku ya ku bari in arrange masu